Sadiq Saleh, idan ka je hira gurin budurwanka me kake ce ma sweetheart ɗinka? Zo cika burina ki shige ɗakin na. Idan ta cika maka burikanka me za ka zama mata? Zama goki ki zamo matata. Yawwa Sadiq, ina saƙon da Baba Prince ya baka ka bani. Zo ki jiga wani sako za na fitar daga bakina. Saƙon da aka baka sirri ka ga mun ni da kai shine da aka kira ta ka ga mata. Ni ajiyarsa suna min yawo a gaɓoɓina. To bata taɓa zuwa maka a mafarkinka ba ne? Koshin gida ne sai na ga kin zo min a mafarkina. Da bata zo kuma ba fa. Da baki zo ba kamar zai cuɗanya da kwakwalwana. To ka mata albishir na sabon kundin album interview na soyayya. Albishirin ki ce goro. Su waye ma za su saurari interview ina? Ki sauraro. Wani irin hali ka shiga a soyayyarta? San ki yi mini maruru. Ka warke ko kuma da saura? Na warke ma ban yawo ne.